Assalamu alaikum yan uwa Hausawa. Sunana Umahani Ibrahim Yas. Ina nan Madina Bayan Yas a cikin gidansa, cikin gidan iyalinsa, ɗaya daga ciki mahaifiyata Saida Bilkisu. Ina nan ɗakin wannan mun saba yi duk shekara. Muna gaida duk yan uwan musulmai da suke nan duk duniya, muna gaishe su. Sannan kuma mun ga yanayin rayuwa yanzu kusan duka duniyar musulunci ana cikin wasu matsaltsalu. Muna addu'a Allah ya kawo mana mafita, Allah ya ba ƙasar mu lafiya da zaman lafiya, nan Senegal, Nigeria, Mauritania, Gambia, everywhere, ko ina har Niger. Muna addu'a Allah ya kawo mana zaman lafiya.